daidai annabi mai girman daraja mai girma daidai annabi mai girman daraja rabana dan girman ka kada dame ni zana cira domin farkon mabadi shugaba abban zara gahana na ganin kaina dan girman annabi nura mai matsayin kolin koli shugaba na saman daraja dan wanda yazo farko da karshe ya sarki Allah domin na saman komai ya Allah garan ya Allah an garan so Allah cikin halalar yayin illa gano ko menene Allah dan na saman daraja annabi mai girman daraja Allah ba na ganin ruhi in tafiya a cikin naka hijaban ya Yesu Allah domin manzon ka eh komai ai kai ne Allah aikin ne a haka la ilaha illallah ba komai sai mai daraja fadi ma karshen zance masu sa kudura aiki mai matsayin kolin koli masu sa aiki aiki Shibani na hawa na tafi sayyada ayi mamaki Fatima da ku na fake ki karan dan na saman daraja Shihana sai jani da kai na gana akwai koko babu da na tara sai na raba na sa zero ya zamo babu sai na kulle baki na dan nema na zan babu ayo sallar gawa ba komai sai mai daraja Gausullahi al'azam kai ka rage ni san tafiya muke samun Allah a sauki babu batun gajiya baban ummul kursum mun gode babu fariya wallahi ina san ka domin san na saman daraja mai girma ne ni annabi mai girman daraja ya baba uban ruhi na dawo garan nabiya in ya gundi in kara dan kai ne ke tarbiya komai nayi dan kai ne kai kace in je in biya shehu kamil baba na mai kaunar na saman daraja na saman dukkan komai annabi da hadashi na fake in dai ba Allah ba kowa ma a kasan sake dan uwa ku ta yandu ba ina Allah yake na ta karatun ne nauyi neman afuwar ku nake Allah Allah mai girma ne haka nan manzon Allah la sharika lahu Allah haka ne manzon Allah wai ya lamarin kenan girma ne a cikin daraja anan sunan sa rasulullah alayhi raya sunan shi rantsuwa Allah ke yi da annabi to ya girman shi mai shiga hurumin Allah shugaba dan girman shi ya kace yayi raya wa annabin na saman daraja mai girma ne ni annabi mai girman daraja komai daga shi ya taho komai shi zai koma ya shiri mu zuba a ruwa a ce a raba za a yi fama babban lamari shine shugaba an yi an gama ko ina da akwai Allah na sani ni ba na ja shi ba sufa yake ba shugaba da hamai maka kuma ba suna yake ba ya wuce sunan sadaka to wai yaya yake ne dan uwa kama bakin ka dan nema ai ba na nan ba komai sai mai daraja hawaina annabi sai dan kukana ka san dukannin abin da ke damuna ya annabi shara hawaina annabi sai dan kukana ka san dukannin abin da ke damuna ya annabi Allah na dawo gare ka gani ina roko alfarmar masoyi sayin yo garko domin wanda yazo a saman komai annabin farko wanda ake ba mu da shi ko ba mu furta ba annabi ka san dukannin abin da ke damuna ya annabi komai ba komai ba na ganin komai sai kai budan kofofi ya Allah in tafi in bi ta kai ba na ganin
girman kai tunda na gane komai kai ne ba zan fasa ba Allah sharahaina annabi sai dan kukana ka san dukkanin abin da ke damuna ya annabi kake uwa kuma ya wai shin ya lamarin yake ne kin zama shi shike karatun ai mai girma ne fade mutu zara gare ki na zo mai nema ne domin mai son ku shewa kabilu baban baba annabi sallama nake a gare ka amsa mai alfarma sallama nake maka ya na saman dukkan girma harfa uku ne furta mai shugaba kake ran nema ka amsa mai shugaba na san ba zan tabe ba annabi share kukan bayi gatana gare ka nake roko annabi share hawaye na domin kai daye ne masanin sirrin duk raina domin Fatima tu annabi ba dan hali ba annabi ka san dukkanin abin da ke damuna ya annabi ba hayin rashi annabi in an zo gunka kai wa da ba da mutane dan alfarmar ka Masare marasa rai ma sun samu dan girman ka me da baba kai annabi mai kyawun duba annabi sharahaina annabi sai dan kukana ka san dukkanin abin da ke damuna ya annabi annabi ni kai ne tun ka huna ba wani ba annabi ni kai ne ta kamana ba wani ba annabi ni kai ne jagora na ba wani ba Bina da kai na baki bar zo babba annabi Yaban ka aiki na da shi nayi sabo gata na a cikin sa nake kwana na tashi shi ni na kama lamunin ka ka kara mai in ta zubin mai tini ma ba wani mai girma bayan kai bar zo babba annabi wallahi masoyina kai zan kai wa kukana kamar da baba kai gare ni shine burina domin soyayyar sayyada agun kamaradina domin mai san ka shewa kamilu baban baba annabi ka san dukkanin abin da ke damuna ya annabi kai masanin komai kai daya ne ka kira rana da moyen shedar ka ya samu domin kauna ce ya nema ya samu gunga tana annabi duba ne ka amsa ba dan hali ba annabi sharahaina annabi sai dan kukana ka san dukkanin abin da ke damuna ya annabi domin soyayyar da kake wa Fatima mai girma dan kallon da kukai da Allah gane ina nema dan kin surar ka annabi kai mini alfarma matsayin kagon Allah annabi mai girma annabi yara maralatu maikin Allah mai gida shugaba yara maralatu maikin Allah mai gida shugaba shugaban al'umma shugaba jagaba assalamu alayka ya na gaskiyan gaske kai muke ta duba assalamu alayka ya annabin Allah ne kai kadai zan yaba amsa mun ka kara shiga lamura na inda da yin gaba yara marhalatu maikin Allah mai gida shugaba yara marhalatu da kai na kabar gada hamu banjali ya ashkala anjala ai sanin ka maiki ya wuce hankali mai yaye damuwa ya mudal samiyar je min in yi tozali mai kora bakin ciki ai rugo da kai ke sa ba a fadi ba girman ka ya zarta dukkanin masana su sani ba sani ba alifan rabbu sha ambato mai kai ba zai wulakanta ba ni na yi rugo da kai bayan kai
kai ban ga wanin da zai bani ba kai ne bari na shugabani na san ba zan fadi ba yalawar halin to aikin Allah mai gida shugaba sannan Allah da bayi habibi kai kadai ne garkuwa silar saukar ruwan sama'u da kai kadai na yosha kuwa mai sanya dare ya zam safiya shike sa iska kadawa mai yaya duhu ya sanya haske manzan Allah almujtaba ta kama ya rasulullahi da annabin da ta kamar Allah masoyin Allah ya mahamudin kai ne kadai malamin duka annabawa kai ne barin su kai kai kadai ya rasulullahi bar na na kan kare baban Zainaba ya rawar halin to aikin Allah mai gida shugaba kagure dukkan nazari annabu ban ji kamar kai ba kagure dukkan nazari annabu ban ji kamar kai ba eh ya rabbul arshi ka dada mini yau ma na dawo domin na saman komai annabu garai in yiyo cikin halaroran Allah in wuce kar in dawo karamin yin ma a cikin aikin domin babba zara wajen kina zo ga kokona domin sasan da usai na gara min ya mai suna domin mazayin ki gurin abba na kiga ta na domin soyayyar ki da shi ba dan na ce bayar ba ka gure dukkan nazari annabu ban ji kamar kai ba eh ya baba uban ruhi gara min zan sarkauna sare a cikin sare baba muradi gata na daga kai ban san wani ba ni ke na rike ya mai suna shau kamil hujja ta ku alahira ne kai zambi da sallama na taho annaba amsa min babba assalamu alayka gwani tun kafan Allah rabba assalamu alayka masoyan Allah gane na tuba ka amsa mun shugaba na san ba zan tabe ba annabi sanin komai annabu ban ji kamar kai ba sharar rashin Allah na gaban daraja babba nurin ala nurin kanzul azam kai na zaba dangatan Allah shugaban isa annabi babba annabu annabu ne mu fada muku ko ba ku gane ba me rayuwa cikin Allah shi daya ne duba dukkan wani mai motsi shike motsa shi babba sirar asalin komai annabu jagora babba ka gure dukkan nazari annabu ban ji kamar kai ba mai ido na ganin Allah ina wani annabu bayan kai komai a kasan kai yake in za ba Allah ambata kai Allah ya ce kai ne kace shi ne ba tamkar kai haliban Allah kai ne jagora na babba annabi ya kake ne ai sanin ka sai dai Allahnka ilmi nazari ya kare da an gaza gano ka wai sulkarni yace basu san ka baba tamkar ka ya lamarin yake ne masanin ka sai dai Allahnka annabi faran Allah shugaba annabi ne na saman girma sarki na gaban sarki mai rawani fadar girma na daban ne gashi daban mabambanci kai ne nema annabi duba ni ka kula ni ba dan na kai ba ka kara shiga lamari na annabi ka kara duba ni abinda ya dame ni annabi ya yanzu manni domin sirrin nan da kayo da Allah karani balarabe annabi dai annabi ka kara duba ni annabi